إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin suratul qasas aya ta 77, inna karuna kana min qaumi Musa fa bagha alaihim wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwati id qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغي الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. bayan Allah subhanahu wataala yayi bayani game da wato ni'ima da yayi wa wato Karuna, sai kuma shi Karuna sai ya butulce wa ni'ima da Allah subhanahu wataala ya masa. Mutane suna cewa to kar yayi alfahari da haka din, dan Allah fa baya son mai alfahari wato da irin wannan butulcewa na ni'ima wa Allah subhanahu wata'ala. Shine sai Allah subhanahu wata'ala sai yana gaya mana cewa wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah, wanda Imam al-Qurtubi a tafsirinsa yace hakki ne na mumini wato ya yi aiki ya nemi gidan lahira, wato da duk wata dama da Allah subhanahu wata'ala ya bashi a gidan duniya, duk wata ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa mutum mumini a gidan duniya, to fa wato ya nemi lahira da shi. Kuma an ce ni'ima duk wani abin da ka sani wanda za ka iya yin shi, to ni'ima ne. Ni'ima yana farawa tun daga wato gaban jikinka dinnan, tun daga idanuwanka har zuwa wato maganan nan da kake iya yi, har zuwa lafiya da Allah subhanahu wata'ala ya baka, to da gaɓaɓun jikinka gabaki ɗaya da har lafiyanka ana bukatan wato lalle ne ka tabbata ka tuno wani abin da za ka yi shi don wato ya wato gina maka gidanka na lahira. Nan kenan. Hakanan kuma za ka iya zuwa ga wato iyalinka, in ya kasance tun daga matarka har zuwa wato ‘ya'yan da Allah ya baka, to su ma wajibi ne a kanka ka yi kokari ka nemi gidan lahira wato da su ɗin. Hakanan iyayenka su ma ka yi kokari ka nemi gidan lahira wato da su. Hakanan danginka ka yi kokari ka nemi gidan lahira da su. Sai kuma ka zo zuwa ga wasu ni'imomi irin su ilimi da Allah subhanahu wata'ala ya baka. In an ce ilimi kuma yana nan da fadi. Allah yana iya baka babba, wato shine ilimin addini. To in Allah ya baka ilimin addini, shi ma lalle ne ka yi kokari ka nemi gidan lahira da wato wannan ilimi da Allah subhanahu wata'ala ya baka. In kuma Allah subhanahu wata'ala ya baka ilimi ne na boko, to ilimin bokon shi ma ka yi kokari ka nemi gidan lahira wato da wannan ilimi. In kuma Allah subhanahu wata'ala ya baka ilimi ne na kasuwanci, to wannan shi ma ka yi kokari ka nemi gidan lahira da shi. In kuma wato ilimin noma ne Allah subhanahu wata'ala to ya baka, to shi ma ka yi kokari ka nemi gidan lahira wato da wannan ilimi da Allah subhanahu wata'ala ya baka. In kuma wani wayo ne, dabara, kana da dabara ko na mu'amala da mutane ko wato na gamsar da mutane da magana, duk wani ilimi da dai ka sani, in Allah subhanahu wata'ala ya baka, ko wani da wannan ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya baka, to kuma ka sani akwai haƙƙin Allah a ciki. Haƙƙin Allah da ke ciki shine abin gabaki daya sai ya zame maka kayan aiki ne na neman lahira. Duk wani ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya baka sai ya zame maka kayan aiki na neman lahira. Hakanan da kuma Allah subhanahu wata'ala zai baka dukiya, to dukiyan gabaki ɗayan shi ya zamo kayan aiki ne, dan akwai masu neman sa. To tunda akwai masu neman shi, kana da dama kenan na juya su bi Allah subhanahu wata'ala. Tunda in fa mutum yana neman wani abu a gunka,
to kana da dama akan shi na ka juya shi. To haka nan duk wani ni'ima da Allah subhanahu wataala ya baka, to akwai mai neman ni'imar. To tunda akwai mai nema, akwai mai zuwa ya roki ka bashi ko ya yi maka biyayya dan ka bashi, to sai ka juya a madadin ya maka biyayya, sai zama sharaɗin ka bashi wannan ni'ima da Allah ya maka, to shine yayi wa Allah biyayya. Kaga yanzu ka yi aiki da ni'ima da Allah subhanahu wataala ya baka, ka juya ana yi wa wato Allah subhanahu wataala biyayya da shi, sai zamo kana samu lada na yin wannan ko bayan ranka, kuma in Allah ya sa ya dawwama a kai ko ya koya wani, sai zama ka ci gaba da samu wato ladar aikin nan da kai na kokarin juya mutane da ni'ima da Allah subhanahu wataala ya baka. To akwai wani ni'ima wanda akasarinmu a yanzu za ka iya cewa 99 ko 95% na waɗanda suke rayuwa a yanzu Allah subhanahu wata'ala ya ba su, amma ba su ma san ya ba su shi ba, wanda shine wannan wato social media ɗinnan da muke amfani da shi. Ni'ima ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba mu. Kana iya wato isar da sako, ko a ɗakinka kake ka isar da sako zuwa ga wato ko da ƙarshen duniya ne. To wannan shi ma wani ni'ima ne babba, wanda kuma lalle ne kamata ce mu ankara, kuma wajibi ne duk wani abin da za ka yi da wannan ni'iman ka tabbata cewa fa kana wato isar da sako ne na Allah subhanahu wata'ala. In ya kasance ta hanyar za ka yi subscribing ko da a YouTube ne, to ka tabbata cewa wannan subscription da za ka yi ne saboda a ci gaba da yada addini, a ci gaba da yada abin da yake alheri. Ko a Facebook in ka yi liking, kaga viewers waɗanda za su kalli abin zai karu ko, to sai ya zamo liking da za ka yi liking na abinda zai zamo za ka samu lada. Dan kai liking wani ma zai ƙara gani, daman a adadin da wato za su kalli abin zai karu, to sai ya zamo ka yi liking ne na abinda wani zai gani, sai ya zame mishi wato ko zai gyara mishi addininsa, ya ci gaba da, kai ma ka ci gaba da samun lada, shi ma ya ci gaba da samun lada. To wannan manufa shine mun rasa a rayuwar mu ta yanzu, sai ya zamo duniyan diyan da ake kokarin a dawo da mutane kan abin da yake daidai baya yiwa, saboda duk wanda ka ɗaura shi kana tsammanin shi ne, to sai ka ga ba shi da wato manufa mai kyau. Manufarsa ba shi ne ci gaba ba, a manufansa shi ne ya zai ya gina duniyansa, kuma ita duniyan nan in ya ce ya gina ta, la'alla shi yana da wani manufa mai kyau, to waɗanda za su gaje shi fa. To don haka abinda ake so ga duk wani wanda yake musulmi, to ya zama duk wata dama da ya samu a rayuwarsa, duk dama da ya samu a rayuwarsa, to lalle ne ya tuna, ya tsaya ya yi kuma tunani, to da wannan dama da Allah subhanahu wata'ala ya bani, to ya zan yi in juya mutane su fahimci Allah, su san waye Allah, ba wai su daraja ni su san waye ni ba, a'a su san waye Allah da daraja da Allah subhanahu wata'ala ya bani, tunda daman ba ni ne na bawa kaina ba. To in ana samu haka, to mutane za su fahimci addini, kuma za su daina yi wa addini gurguwar fahimta. Amma yanzu akasarin mutane suna yi wa addini gurguwar fahimta, suna jin cewa in ka shiga addini to za ka zama mutum ne mara manufa, wanda kuma ba haka yake ba. Mu ɗin ne mun kasance ba mu da manufa akan addinin, sanadiyar rashin manufanmu akan addinin sai mutane sun ɗauka cewa addinin ne ba shi da manufa. To don haka mu yi kokari mu gyara wato wannan wajen. Duk wani ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya yi maka, to ka tabbata cewa akwai fa aiki da kake wa addini da ni'imar. Kar ka ɗauka cewa in Allah ya maka ni'ima, wai sai ni'imar ta juya ta zamo kuɗi, kafin wai da kuɗi za ka yi wa addini aiki. Don wannan shine gurguwar fahimta da muke yi wa abinda ake cewa neman lahira da duniya.
wani ya ɗauka in an ce duniya kaɗai shine kuɗi. A'a, ba shine kuɗi ba. Duk wani abin da a duniya ne zai ƙare to shine ake cewa duniya. Lafiya yanzu a ina ne zai ƙare? A ranar gobe alkiyama in kana da wani lafiya to lafiyan zai taimaka maka ka wani tsallake siraɗi ko menene? Ka gana lafiyan ba taimaka ma zai a can ba. Menene zai taimaka maka? Abin da ka yi da lafiyan a duniya. To shi yasa ana ce ma in an ce duniya to duk wani abin da a duniyan ne zai ƙare. Lafiya a iya duniyan ne, to ka yi aiki da shi a duniyan sai ya taimaka maka a lahira. Hakanan dukiya da kake da shi daga iya sanda ka samu zuwa wato barinka duniyan ne, sanda numfashinka zai ƙare a duniya. To ka yi kokari ka yi aiki da shi a wannan tazara da Allah subhanahu wata'ala ya baka. Hakanan sanayya, sai ka ga mutane sun san ka, to wannan sanayya da Allah ya baka to shi ma iya duniyan ne. Dan ka je lahira to yanzu ba za a ce a wannan sananne ne a ɗaga mishi kafa ba. A'a, aiki da ka yi wa Allah da sanayyanka shi ne zai wato sa Allah subhanahu wata'ala ya ɗaga ma kafa. Hakanan mu gane, in yanzu a ce kai malami ne na addini, to fa wannan shi ma mu gane kadai in baka alakanta shi da addini ba da lahira ba, in duniya ne kake nema to anan duniyan zai kare. Hasali ma duk wani abin da yake in dai addini ne tsantsa, to in ka nemi lahira da shi, a madadin ka nemi lahira da shi sai ka zo kana wato juyawa kana neman duniya ne da shi, to wannan shi aikata hakan ma tukuna laifi ne addini. Misali yanzu masallaci, ai abu ne wanda tsantsa addini ne ko? To ba zai yi kuma ka ce za ka nemi wato kuɗi da masallaci ba, haramun ne. To hakanan yanzu Kur'ani addini ne tsantsa ko? To kai yanzu ba za ka ce wai aikinka shine ka je ka ruɗa mutane ka zauna shikenan ka karanta Kur'ani ko ka karanta wannan, kai ba wai dan su ji abin da yake na Kur'anin sakon da ke ciki ko wani natsuwa da addini Kur'ani yake sa mutane ba. A'a, yanzu ka karanta sai su biya ka, kai aikinka kawai ciniki ne kuke yi, to wannan haramun ne addini. Duk wani abin da addini ne tsantsa, to ba za ka je ya zama kai aikinka kawai kana neman duniya ne da shi ba, duniya tsalala kake nema da shi, wannan ba shi bane ba. Don haka in Allah ya baka ilimi ne misali na wato addini, to lalle ne ka yi aiki da wannan ilimi din ya gina ma lahira. Saboda in an ce ai kai malami ne, karfa mutum ya ɗauka cewa an je lahira za a ɗaga mishi kafa don shi malami ne. A'a, me yayi da malantansa a duniya to shine zai wato sa ɗaga mishi kafa. Hakanan Allah ya baka cewa kai masanin boko, ka san wani abu, wani field kuma mai amfani wa al'umma, to in fa baka yi aiki da shi, yaya za ka yi ka juya mutane tunda suna son abin, to sai ka juya su bi Allah da wannan so da suke yi, za su so ne su maka biyayya ko ma wanne, to tunda za su ma biyayya, to sai ka juya su yi wa Allah biyayya a madadin su yi ma biyayya, sai kai kuma ka ba su wannan, Allah subhanahu wataala kuma sai ya biya ka. To don haka in ka je lahira baka yi wannan ba, baka yi wato dabara na ka juya mutane su yi wa Allah biyayya da ni'iman da suke nema a gunka ba, to baka da daman faɗaga maka kafa don wai kai wane ne, kai ne masanin wani field. Amma kuma in kai aiki da shi, a madadin su zo su ma biyayya sai ka juya su, in sun yi wa Allah biyayya kai kuma sai ka ba su, to shikenan a can sai ka samu wato a ɗaga ma kafa. Hakanan kai hamshakin ɗan kasuwa, duk inda ka je ana ɗaga ma kafa, to kar ka ɗauka za a ɗaga ma kafa wato a lahira saboda ai kai hamshakin ɗan kasuwa ne. To amma kuma in kai aiki da wannan dama da Allah subhanahu wata'ala ya baka na sanin kasuwanci da ma wato dukiya da ake samu a kasuwancin, sai kai aiki da shi,
ana yi wa Allah biyayya, a madadin su yi ma biyayya sai ka juya su suna yi wa Allah biyayya. Ko da mutum ya zo ya yi ma biyayya kana kokarin juya shi, ai wannan abin da ake ba daidai bane, abu kaza shine daidai, kaga kana nuna musu Allah ba kai kake nunawa ba. To anan shikenan in ka je lahira sai zama Allah ya ɗaga ma kafa sanadiyan menene, kai juya mutane kake yi su yi wa Allah ne biyayya ba kai ba. Hakanan da Allah zai baka wani shugabanci ko mulki ko a ina ne, in Allah ya baka shugabanci ko mulki, to shi ma duk sanda mutane to yanzu a haka duk abin da ka faɗa suna ji, suna amsa, suna yadda a matsayin kai shugabansu. Wannan haka ne. To sai ka yi aiki da wannan damar, sai ya zamo abinda za ka faɗa ɗin yi wa Allah biyayya ne. Ya zama duk lokacin da za su zo ko biyayya ne za su yi maka, in fa zai saba Allah sai ka wato hana su, don ka nuna musu waye girman Allah, kai fa wannan is not your position, ba wato position naka bane, kuma baka cancanci wato wannan ba, wanda ya cancanta shine Allah. To da haka mutum yake aiki da duniyansa don wato ya samu lahira. Amma kuma in fa baka yi aiki da duniyar don ka samu lahira ba, to ka gane cewa wannan dama da Allah ya baka kuma baka nemi lahira da shi ba, to fa za a tambaye ka kai, don kowa za a tambaye shi ne akan wato ni'ima da Allah ya bashi. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya baka, duk ni'ima da Allah ya baka to shi za a tambaye ka. In kuma Allah ya barka, ba wanda kuma ba Allah bai bashi wani ni'ima ba, ba wanda Allah bai bashi wani ni'ima ba. To don haka kowa ya yi iya nashi kokari da ni'iman da Allah ya bashi, ya ta tunawa a kwakwalwarsa menene Allah ya bani bai ba wani ba, akwai shi. To abinda Allah ya baka bai ba wani din ba, to addini kuma yana nema a gunka, kuma in baka yi aikin ba tunda bai ba wani ba ya baka, to lalle ne ka jefa ka toshe wancan kafa ta addini. Addini yana neman ka, baka zo kuma ka mishi aiki ba. Shi yasa muna wato zaburar da kowa ya san wani ni'ima da Allah ya bashi, ko jaranta ne in Allah ya baka, ko menene in Allah ya baka, to ka gane addini yana neman irin ku. Ko menene in Allah ya baka, to ka tabbata addini yana neman irin ku. Kuma kar ka ji cewa aini ina saba Allah kaza, ina saba Allah a wajeje kaza, kar in je in hada kai da wato malamai dinnan in ce za mu yi wani abu na taimakawa addini su wato kunyata mu. A'a, addini yana neman iya abin da kai zaka iya. Laifin nan da kake yi, ko shi malamin akwai wasu nashi laifuka da shi ma yana yi. Allah subhanahu wataala shine kadai ya san waye ne tsarkake. To dan haka, dan kana ganin kana yin wasu laifi, in dai ka san akwai wani gudumawa da zaka bayar, in ma da karfinka, in ma wato da ko wani wayarka ne da kake da shi, kai dai zaka iya koda sharing na wasu karatuttuka da zai amfani al'umma, ko da menene kai, ko kai shugaba ne a gun yan wiwi a geto, in dai akwai dama da kake da shi, kar ka ji cewa ai kai ɓacecce ne, to fa ba wani abin da zaka kawo na gyara. Wannan ba shi bane. Wannan yana daga ɗebe tsammani daga ni'ima ta Allah subhanahu wataala. Allah kuma ya ce la taqnatu min rahmatillah, kada mutum ya ɗebe tsammani daga ni'imar Allah. To don haka, ko a shugabanci ne kake yi a wato geto na shan wiwi, ka tabbata cewa in akwai ɗan gyara na addini da zaka kawo, kuma kai kasa ne don Allah kake so ka kawo shi, Allah zai ci gaba da wato yi maka, kai din zai ci gaba da gyara ka, wataran har sai ka bar wato abin da kake yi mara kyau. To don haka sai mu fahimce wato wannan sakon, abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu ladan shi, kuskure kuma da tabar Allah shi gafarta mana. Allah ya sa mu fahimce ni'imomi da Allah subhanahu wataala ya mana, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da su don mu nemi lahiran mu. Assalamu alaikum.